A wannan bidiyon zan nuna ma 'yan uwa da samu makaranta kyauta a Qatar, wato a Doha kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, sunana Muhammad Yusuf Da'e. Jama'a, a wannan bidiyon na nuna ma 'yan uwa da samu makaranta kyauta a kasar Qatar a Doha. Wannan makaranta wato Doha Institute for Graduate Studies. Gwamnatin kasar Qatar ta kirkire ta ne ga masu yin masters da kuma PhD kadai. Wannan makaranta an kirkire ta ne a shekarar 2014 wato Doha da ke birnin Qatar. Wannan makaranta shahararriya ne a kasar Qatar da kuma duniya gabaki daya. Wannan makaranta tana da faculty guda, tana da faculty of Social Science and Humanities. Ƙarƙashin wannan faculty din akwai courses kamar haka: Politics and International Relationship, akwai Journalism, akwai Psychology da sauransu. Sannan faculty na biyu shine Public Administration, Development and Economics. Ƙarƙashin wannan faculty din akwai courses kamar haka: Public Administration, Public Policy, Development, Economics. Wannan makaranta idan suka baka admission za su ɗauke maka kuɗin jirgi zuwa da dawowa, za su ɗauke maka abinci, za su ɗauke maka wurin kwana, sannan kowane ƙarshe wata za su baka kuɗin kashewa, sannan ba da lafiya za su kai ka asibiti domin yi maka magani. Sannan kuma dukkanin wani kayan karatu da takardu da littattafai da abun rubutu za su baka, ba su buƙatar komai daga gare ka, burin su kawai ka je kai karatu. Wannan makarantar suna da sharuɗa kafin su baka admission a makarantar. Idan har ka cika wannan sharuɗin da suke bukata, za su baka wannan admission din, sannan kuma su ɗauke maka dukkanin wannan abubuwan da muka gaya maka. Kowane ɗalibi zai kasance cewa yana da certificate ɗin shi na gama digiri, shaidan kammala matakin digiri na ɗaya kafin su ba shi matakin digiri na biyu a wannan makarantar. Sannan kuma sun ba mu na cewa kowane ɗalibi idan har yana son wannan makarantar, ko da kafin ya gama karatun shi na gama digiri, wato yana 400 level matakin karke na gama digiri, zai iya nemo wannan makarantar idan ya tabbatar cewa certificate din shi ba zai wuce 1 ga watan August 2023 ba. Sannan wannan makarantar tana son cewa kowane ɗalibi ya kasance cewa yana da ƙwarewa ɓarayin turanci da kuma harshen larabci, domin suna amfani da wannan yaruka guda biyu a wannan makarantar. Sannan da kusa na ƙarshe da jama'a daga ƙarshe suna cewa kowane ɗalibi ya kasance cewa ya cike wannan makarantar sau ɗaya ne a dukansu. In ya cike sau biyu suka ce ba za su ba shi admission a wannan makarantar ba. Sannan jama'a kuma suna da wani dokoki kamar haka: sannan makarantar ce za ta yi ba kowane ɗalibi da ke faɗin duniyar nan admission matuƙar ya cike sharuɗansu na jikin famfonsu yayin da ya cike wannan makarantar. A cikin sharuɗansu jama'a akwai international passport, sannan ya kasance cewa kuma yana da shaidar gama digiri na kasansu, an san da makarantar a kasan. Sannan kuma sun ce ɗalibi ya kasance cewa kuma yana da takardar makarantar shi, ko da taɓa canza wata makaranta zuwa kamar jami'a ba wata jami'a, ya kasance cewa yana da dukkan wani takardun saboda suna da buƙatar shi idan suka je yin shi suka yi. Sannan a cikin sharaɗinsu na wannan makaranta ya kasance cewa ɗalibi yana da jarabawar ta TOEFL, amma kuma hakan bai zama sharaɗi ba, saboda idan mutum ya karatun shi digiri shi kamar a America ko a Ingila ko a ƙasashen turai da suke karatu da turanci, wato bai da alaƙa da wani TOEFL bai da barin TOEFL, ko kuma yana da shaidar gama matakin digiri da turanci. Kowace takarda na ɗalibi kamar matakin firamare ko secondary har matakin digiri ya kasance cewa da turanci ne ko kuma da larabci. Da ƙarshe kuma sannan jama'a suna buƙatar CV, wato shine curriculum vitae. Jama'a bana ba dukkanin ku fatan alkhairi sakamakon cewa wannan makarantar duk wanda Allah ya sa ya dace samu wannan ya cika sharuɗansu suka ba shi admission, zai ji daɗin wannan makarantar, sannan kuma zai taimaki yan uwa gabaki ɗaya wanda suke duniya gabaki ɗaya, hatta kannansa ko kuma jikokinsa da za su biyo bayan da yawan wannan karatun da yi. Da ƙarshe jama'a ina roƙon ku dan Allah ku taimaka ku danna mana alamar liking da kuma subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa, ku yi sharing ga yan uwanku domin dukkaninsu su amfana. Mun gode.